Wasu sabbin fotunan tsohuwar jarumar kannywood wato FATI LADAN sun ɗauki hankulan mutane a kafafen sada zumunta, ganin yadda jarumar ta zama abin ban sha'awa. Gaskiya gidan miji rahama ne, Allah ya sanya albarka, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Masu sauraron mu kar da ku manta dai kuna tare da mu a cikin babbar tashar mota labarai. Sai ku dangula muna subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Bayan haka sai ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Mun gode.